kalmar da zan rufe da ita ta ƙarshe ɗan uwa lokaci ya tura. Wai wanda bai iya haɗa jumla mufida ba, wai shi ne katakoran salafiyawa a hadisi. To gaskiya ya ce wanda bai iya haɗa jumla mufida ba, abin da yake faɗi wai in kana da tarin hujja, in ka hujja ɗaya ta fi duk tarin littattafai da tarin jama'a, wai ya zo ya ce wai sai ya ce wa in kana wa hadaka. In mai ta kushi sai ce wai wa in kana wa hadaka. Don Allah dibi wannan gamin bauta kana wa hadaka kuma. Duk wanda ya saurari jiya, duk wanda ya saurari karatun ya jiya, ni don haka da yana wani ba daga bana cewa in ka shirya bismillah sai wanda ya. Na ce don Allah da wa in kana wa hadaka kake cewa ina shirya bismillah. In kana wa hadaka, kana fa magana ce ta ga'ibi, wa hadaka kuma ta muqaddimi ce. To Allah ina ka taba ganin hada wanga. To abin da zan mai gyara a saurara gyaran da zan mai cewa ba in kana wa hadaka zaka ce ba, in kunta wa hadaka wa in kunta wa hadaka. Zai ce wa in kana wahadahu, bai san aikin an ba, bai san nawasibu ba. Nawasibu waɗannan a nahawin ibtida'iyya an san nawasibu da aikin su da fi'ili mudari, amma yake cewa wa laysa lana an naqudu fi rabbi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace kuma linuninu bai san anna nazanta fi'ili mudari ba da lamin ta'lili ko lamin juhuli ba. Sallam tana jazma ba, kuma jazmar ta ga mutalli hasbu harfin illati. Bai san wannan ba, amma zai ce lam yatini rasulu, kuma ba halatta shi bane karantawa ce, amma ce lam yatini rasulu. To ba a cewa lam yatini rasulu, lam ya'tini rasulu. Allah wannan shi ne hamshakin salafiyawa. Da shi ya alal ajab wala li bai'atil ajab wala li bai'atil adab laqad istasmantum ya hadha wa daramtum fi ghairi wa nafaqtum fi ghairi daram. Wani karin magana ne da Larabawa ke cewa, suke cewa laqad istasmanta ya hadha zawaram wa nafaqta fi ghairi daram. Wai bawan Allah ka ga mai ciwon kumburi ka ce lahiya ce kiba ce. To haka suka yi, sun ga mai ciwon kumburi sun ce ilimi ne. To shi ne gashi wanda bai san nawasibu ba, kuma shi ne babban malami da aka daga kun an gano kowa ne. To abin da zan ce musu salafiyawa laqad istasmantum ya haula'i zawaram wa nafaftum fi ghairi daram, kuma kun yi busa inda ba wuta. Wani mutum da ya tattake ta hura wuta kuma ba wuta, ita ne kawai ke ta hura. To haka suka yi, saboda haka Allah ya nuna muwafaka. Amin. Allah ya bar mu da ba. Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kuma wallahi ku gane cewa in na shirya in shigo. To abin da zan ce mai na ƙarshe, wata magana ke cewa innal bugata bi ardina la tansiu. Kana bainal fittati wal qattati muke sirr. Mu ba mu ake ci da burga ba, haka da raji yace. Innal bughata bi ardina la yastansir. Dan raguwa, mun san tsuntsunan da ake da raguwa. Yace to mu bai likiya a kasan mu. Wai bai zuwa ya muna goma ya ce shi maiki ne dan raguwa, wanda bai tashi faɗo. Kuma tacewa da mayyazewa tsakanin azurfa da kama abu ne mai sauƙi wurin mu, alhamdulillah. Za ka ba mu za a yi burgaɗin ka shirya bismillah, ka gama gyara larabcin ka sannan ka taho. Kuma hadisi ba a sanin shi ba da larabci ba, ko kaɗan ba a sanin shi ba da larabci ba, ba a sanin shi ba da larabci ba, a sanin shi ba da balaga ba. Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu ta bayani akan ilimi. وبعد فالعلم له رياض وبينه الانقياد والقياد وبينها قمائل الشعاب وفوقها إله الله أكبر. الشيء يأتي
ƙarshe ya ce wa mubrizul asrari lil tabi'i ilmu lisanil arabi rafi wa mubrizul asrari lil tabi'i ilmu lisanil arabi rafi wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani fi sunnatil furqani don haka in faɗa ma ba a sanin sunna ba arabiya ka je ka nemi arabiya kafin ka tsunduma cikin sunna Allah ya bai ta mana amin Allah saka da alkhairi amin abin duk da aka ji wata tsorawa ce shugaba mai girma na nan a natsu a sai malam Mustafa Allah ya dafa masa amin Allah ya dafa masa amin to alfarma sayyidina rasulullah ina faɗa masa abin ke cewa watan kasa gaba kasa kai wa ruhul qudsi ma'aka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh